Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare cikin Amanna kashi na 16. Amatalla ta girgiza kai ta ce, idan ma na tafi, sai dai a rufe gidan don shi ma baya gidan. Ya ce gara shi ya tafi ya bar mana gidan, akan mu tafi mu bar masa gidan. Ki zo mu zauna har mu ga ta inda Allah zai jeho shi. Nawara ta zabura ta ce, ai ni na riga na tafi kuma ba zan dawo ba, ko da ku shi kaɗai ne ɗa namiji a duniya. Ba zan iya ɗaukar wulaƙanci ba. Dadi ma makaranta zai samu min a Dubai in tafi can in yi karatuna. Da kin yi niyyar tafiya? Ai da kin tafi tunda dadi ya baki zaɓi, ya ce duk hukuncin da kika yanke a shirye yake taimaka miki. Sai kika ki zo. Kin zauna kina cewa ina zaki je in baki zauna a gidansa ba. Direban gidan suna ware ne ya shigo ɗauke da manyan kwandunan abinci guda 2. Ya yi sallama ya gaishe su gami da jajantawa da doguwar addu'a, sannan ya aje kwandunan a gaban Nawara ya fice. Ta shiga haɗa shayi a kofuna, ta zuba soyayyen dankali da ƙwai a plate, ta miƙa wa yaron. Saboda tsananin yunwar da suke ji sai suka dinga ci hannu baka hannu ƙwarya. Amatalla ma ta karɓi shayi kofi 1, ta tashi momi zaune tana ɗiga mata baki da cokali har sai da ta ƙoshi. Sannan ita ma ta samu da ƙyar ta sha ruwan zafi, saboda komai ma ba ta jin daɗinsa. To sai a lokacin ta tuna dauriyar da Izuddin yake yi, da yake iya tura abinci a cikinsa yayin da yake cikin masifar nan ta ɓacin rai. Tabbas babu abin da ya fi lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali daɗi a duniya. Amatalla, ki cire damuwa, ki ci abinci, kin ga ke ma baki da isasshiyar lafiya. Nawara ta faɗa yayin da ta ci kofilet da dankali da wainar kwai, ta miƙa mata, ta saka ta gaba, ta tilasta mata ita da momi sai da suka cinye abincin nan tas. Nan da nan suka samu ƙarfin jiki. Faruk da Babangida suka ji tumbinsu ya cika, sai walwala da ƙarfi suka tunkaro su. Aka hau tsalle, aka fita baranda. Mami ka bacci mai nauyi ne ya kwashe ta, dama yar gusauce ta mata illa ta kasa bacci, duk da ƙaro ruwan da ake ta ɗura mata tun jiya. Nawara ta gama cin abinci sai ta harhaɗa kwanukan ta mayar cikin kwanduna, ta koma kan kujera ta ɗauko wayarta ta kira Habu direba. Ta isar masa da saƙon Amatalla. Ya ji daɗi da jin wannan labari. Sai ta miƙa Amatalla waya suka gaisa da Habu direba. Ta faɗa masa inda zai bincika a falo, ya ɗauko mukullin mota ya je gidan su Hawwa'u ya ɗauko ta. Sannan su zarce gidan su Anna ya ɗauko ta da kayansu. Sannan ya zo nan asibiti ya ɗauki yara. Gigi ce da ya ji batun asibiti, amma sai ta ɓoye masa ta ce ba wani abu bane, ɗan ciwo kaɗai ne momi take yi. To bayan sun kashe waya sai ta miƙa wa Nawara wayar ta gami da yin godiya. Nawara ta taso da sauri ta zauna kusa da Amatalla a bakin gado, ta fara buɗe hotunan wayarta. Ta ce Amatalla, matso ki gani, ki matso ki gani da idanuwanki. Idanuwan Amatalla suka hau fare, yayin da zuciyarta ta fara ɗauki ba daɗi da numfashinta, kamar ta san abin ɓacin rai Nawara za ta nuna mata. Hotunan abin ƙaunata na Izuddin Club ya canja kama. Tabbas tana ganin hoton ta shaida shi, ta shaida ranar da ya saka kayan a jikinsa. Sai ga sha zaune da aljanna a kusa da shi lokacin da ya cire hular gashin, kamanninsa ne muraran. Amatalla ta miƙa hannu, hannu na tsananin karkarwa ta karɓi wayar, ta kura hotunan idanuwa, sai ta rintsa ido, zazzafan hawaye ne kawai ke kwaranya. Ta ce aljanna baki kyauta mana ba, idan kina son mu je muki aure shi mana. Me yasa zaki ruguza masa rayuwa? Me yasa zaki ruguza rayuwar iyalansa bayan tsantsar tarbiyyar da iyayensa suka yi masa, har ya tashi da ita, shi ma yayi wa matansa da 'ya'yansa. Mamaki ya hana Nawara rufe bakinta, ta miƙe tsaye a sanye ta ce Amatalla, dama kin san komai, har ma kin san sunan kilakin tasa, amma kika rufe ni? Cabdi jam, mutum abin tsoro ne, shi yasa kika koma gefe kika yi lob ba kya ganin laifinsa. Babu abin da zaki ce min na fahimta. Na fahimci ashe masu cin amanar tawa da yawa. Nawara ta sha kunu, ta kumbura, ta yi tatil, sai huci take kamar za ta fashe. Amatalla ta dafa kafaɗarta ta yi murmushi ta ce, ban ci amanar ki ba, haka kuma ban ɓoye miki komai ba, amma yanzu da ta kama, kin riga kin ga hoto da idanuwanki, to zan faɗa miki iyakacin abin da na sani tsakanina da Allah. Dan ban faɗa miki abin ɓacin rai wanda zai jawo ɓacin rai tsakaninki da mijinki ba,
ai ba zai zamo na ci amanar ki ba, sai dai kawai ina so ne yin gyara aurenku. Kin san ku a wannan zamani yadda kishi ya zama kamar yaƙi. Fatan kishiya shine ta raba kishiyarta da mijinta. Shin idan na haɗa ki husuma da shi kuka yi faɗa, ƙaunarki nake ko cutarki nake yi? Na san halinki na wara, na san abin da za ki aikata ba kuma zai mana kyau ba, don a lokacin ma gaba ɗaya zarginsa kike yi. Zaman lafiya ya gagara tun ma baki ji abin da yake faruwa ba. To ina da in kika samu shaida da tabbaci? Wara ta gyaɗa kai ta girgiza kafa, ta turo baki ta ce, wace ce aljanna? Ina kika santa da shi? Menene alakarsu? Amatalla ta gyara zama ta ajiye zuciya ta ce aljanna ta kira lambarsa lokacin da yake kwance a asibiti. Wayar tana wajena, ni na amsa ne mata tambayoyi, ta faɗa min alakarta da shi. Haka da na tambaye shi amsa ɗaya suka bani, kuma kimara na a gabanmu ya amsa wayarta ya maimaita magana ɗaya. Aljanna yarinya ce budurwa, shekarunta ba su wuce 15 ba zuwa 17. Marainiya ce take neman taimako kuma yake taimaka mata. Wara ta tsuke fuska ta cinno baki gaba ta ce, daga taimakon kuma sai aka yaya? Amatalla ta ji tambayar Nawara ta fara komawa ta rainin hankali, sai ta kalle ta kawai bata amsa mata ba. Nawara ta yaje zuciya ta ce lalle Amatalla kin yi nisa, namiji ya gama da tunaninki, ya zaki dinga ganin gaskiya baro-baro a fili kina danne ta da karfi da yaji? Da gangan kin zama kurma alhali kina ji da kunnuwanki? Kin zama makauniya alhali kina gani da idanuwanki? Kin take gaskiya alhali da iliminki? Kin san hukuncin gaskiya da faɗin gaskiya komai ɗacinta? Na ji taimakon ta yi saboda marainiya ce. Shin a gidan kilakai, a club ɗin hotel ake taimakon miskinai? Haba Amatalla, kamar baki je makaranta ba. Idan kina takama da Izuddin mijinki ne, cewa za ki rufa masa asiri, ki tuna ni ma har yanzu mijina ne. Idan kina ganin kun haihu da shi, za ki rufa masa asiri saboda yaranku, ni ma fa uban ɗana ne. Ko kin fi ni sansa ne, to ko za ki ɓoye wa kowa wani abu game da halin Izuddin banda ni, ya kamata in san komai. Amatalla ta sirnano da hawaye ta ce haka ne, gaskiya ne. To amma idan kika kalli yarinyar nan karama ce, kuma yadda kike tutiya da Izuddin mijinki ne kin san komai nasa, to ya kamata a ce kin san abin da zai aikata da wanda ba zai aikata ba. Kin san baya tsoron mu idan ya ga wacce yake so ya aura, kai tsaye zai kira mai ce zai yi aure. A ganina ba zai tsaya yana zubar da mutuncinsa ba a club. Kuma yadda kika san ra'ayinsa, ba kowace irin mace bace take burge shi. Yarinyar nan ba ta cikin tsarin matan da zai kula gaskiya. Kina ganin ta abu kamar sillan kara? Aisha yasa zai ɗauke ta. Kin san shi da son girma, ba zai tsaya yana soyayya da wannan yarinya ba. Kuma kin shaide shi mutum ne mai tausayi, ko za a cuce shi sai dai a cuce shi ta hanyar abin da zai ba shi tausayi. Nawara ta tsaya cak tana hararar bakinta kawai, takaici ma ya hana ta magana. Ta zaro wayarta ta kira lambar Naif, ba jimawa ya ɗauka. Ta ce ga Amatalla, faɗa mata abubuwan da Izuddin yake tafkawa a gari. Ina ga har yanzu ba ta yadda ba, shaidarsa take wai waliyi ne. Ta miƙa Amatalla waya ta karɓa a sanye, zuciyarta cike da fargaba. Naif ya yi murmushi, ya gyaran murya ya ce anti Amatalla ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Amma wallahi mijinki ɗan iska ne. Sai ta sunkuyar da kai ƙasa ta rintsa ido, hawaye na shatata daga idanuwanta yana ɗisa kan cinyarta. Ya ci gaba da cewa na san ta nuna miki hotunan da na ɗauke shi. Kin gan shi cikin club, kin gan shi cikin hotel yana rufe ƙofar ɗakin da ya kwana da wata. Kin gan shi a hoto shi da wata busasshiyar yarinya ko? To kanjamo ne ya tsotse ta, kowa ya san tana da ciwon. Sannan bayan mun ritsa shi da ni da su dadi a mota, bai sauke ta ba sai ya canja hotel. Ya kai ta wani ya kama mata ɗaki shekaran jiyan nan. A can suka kwana, muka bi su a baya, sai da muka tabbatar ɗaki ya kama mata sannan muka fito fili ya gan mu muka gan shi. Bai sai musa ba, idan ya ce ni ƙarya nake yi, dadi da kawu ba za su yi masa ƙarya ba. Kuma hular gashin da yake siya ya saka tana nan har guda 2 a wajena. Zan nuna miki idan kika zo. Allah ya shirye shi. Kalmar da Amatalla take ta furtawa kenan,
yayin da hawaye yake ce mata ya kasa tsayawa. Da Naif ya gama bayani sai ta ce, ka turo min kyakkyawan kwatancin waɗannan hotel guda biyu a wayan Nawara. Zan kwafa, zan je in gane wa idanuwana. Nawara ta karɓi waya ta ce, Naif, ka san fai matan nan har yanzu bata gama yadda Izzuddin zai aikata haka ba. Tana tunanin sharri kawai muke masa. Naif ya ce, saboda ita daƙiƙiya ce. Zan turo mata adireshin ta je ta duba ta gani da idanuwanta. Jiya dai ban gan shi a club ba, amma yau zai je na sani. Nawara ta shiru can ta ce, au, jiya ma da na rasa kuɗi na 20,000 ashe kai ka shiga ka kwashe min ka tafi yawon iskanci da su ko? To wallahi sai na faɗa wa dadi. Har wani maimaitawa kake yi jiya ka je yau ma za ka koma ko? Ya shiga ba ta haƙuri kada ta faɗa wa dadi. Ta murtsake wayar ma ta kashe don haushi. To suna zaune sun yi jigun ba wanda ke iya magana sai saƙo ya shigo wayan Nawara. Gaba ɗayansu suka zabura. Nawara ta duba. Naif ne turo a matalla. Nawara ta mika mata wayar ta karɓa a tsorace, ta karance sai ta mika Nawara wayarta. Nawara ta ce, in tura miki ta wayar ki ko biro za ki samu ki kwafa, don wayar ki tana wajen masu gadi ko? A matalla ta girgiza kai ta ce, ba damuwa, ba sai na kwafa ba, na gane wajen. Nawara ta ce, zuwa zaki neman sa? Ai gara dai ki je ki gane wa idanuwanki ko Allah zai saki yadda ki tabbatar ba sharri ba ne. A matalla ta girgiza kai ta ce, na yadda, ba lalle ne in je ba, ina ta kai na ga 'yata kwance a asibiti na zan tafi in barta. Kowa ya nagari kansa, Allah ya shirye su dukkan masu yi. Nawara ta faɗa da gatse, gara dai ki je ki gani sai ki tabbatar wa kanki. Hawwa'u da Anna ne suka shigo ɗakin a gigice suna tambaya waye ba lafiya. A matalla ta tabbatar musu momi ce, amma jikin ma da sauki. To bayan sun jajantawa a matalla sai ta sa su tafi da yaran gida su yi musu wanka su kwantar su huta. Ita ma su shirya mata kayanta da na momi cikin akwati su kawo mata asibiti da abinci. Nawara ta ce su kwaso kwanduna su kai mata mota, ita ma za ta tafi za ta dawo da yamma. Suka kai mota, ta shiga motar ta tafi, su ma suka shiga tasu motar suka tafi. Amma kawunansu ya yi matuƙar ɗaurewa da suka ga Nawara ta kama ta hanyar daban ba hanyar da suka bi ba. Daga nan suka fara tunanin gidan akwai matsala. To ranar Talata 17 ga watan 6 shekara ta 2014. A matalla ta farka da asuba, sha'anin Izzuddin ne ya fara faɗo mata a zuciyarta. Zuciyarta ta buga, ta yi salati ta tashi ta shiga banɗaki ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, tana idarwa ta ɗaga hannu sama tana ta kai kukanta wajen mahaliccinta tana neman agaji akan ya kawo mata mafita bisa wannan bala'ai da suka kunno cikin gidanta. Ta addu'a Allah ya bayyana mata inda Izzuddin yake, ya dawo gida su zauna kamar da. Tana addu'a Allah ya sa dukkan abubuwan nan da aka ce yayi ba gaskiya bane. Ta yi wa ‘yarta addu'a Allah ya bata lafiya cikin gaggawa su koma gida. Ta ɗauko wayarta don an dawo mata da ita, ta kira Hawwa'u, ta kwace sa'a idan ta biyu, har ma ta tashi ta fara haɗa wa yara abincin tafiya makaranta. Dama Hawwa'u akwai ƙoƙari, komai ma ba sai an saka ta ba. Anna kuma tana musu wanka, ta kuma sanya musu kayan makaranta, direba ya kai su. Nawara ma da misalin karfe 10 na safe ta shigo asibiti ta kawo musu abinci. A nan ta wuni bata koma gida ba sai bayan da ta yi sallar magariba. Sai bayan sallar isha'i, Hawwa'u da direba suka kawo musu abincin dare. Amatalla ta ce Hawwa'u ta zauna ta kwana tare da mara lafiya. Sannan direba ya shiga motar haya ya koma gida, ita za ta yi amfani da motar. Nan da nan suka bi maganarta suka aikata abin da ta faɗa musu. Amatalla ba ta daina kallon agogo ba har sai da ta tabbatar karfe 12 dare ta yi. Kowa ya kwanta, sannan sai ta yi wa Hawwa'u sallama ta fita. Hankalin Hawwa'u ya yi matuƙar tashi, ta cika da mamaki, amma ba halin tambaya saboda bata ga fuska ba. Gida ta wuce kai tsaye, masu gadi sun yi mamaki da ganinta daidai wannan lokaci. Ta shiga ba daɗewa ta fito ta sake fita ta tafi. Mamakinsu ya sake karuwa a kan na da, to amma ba da masu mata tambaya. Bata tsaya ko'ina ba sai a Nikon Hotel da misalin karfe 1:10. Tun daga gate ta fara tambayar masu gadi inda gidan rawa yake.
sai suka yi mamakin tambayar. Hajiya da abaya da tsakar dare tana tambayar gidan rawa? Shigarta da kamanninta ba su nuna yar casu ba ce. Hakan kuma bai hana su kwatanta mata ba. Ga shi kuma ba damar su mata tambayar me za ta je yi a club. Ta wuce da sauri a fusace take, fuskar ta murtuk babu annori. Da ta shiga ciki ma sai da ta sake tambaya aka nuna mata ɗakin. Tana isa ta gaskata ta shigo wata sabuwar duniya ba irin wacce take ciki ba da. Nan fa ta fara cin karo da tsala-tsalan motoci a jajjere. Jama'a na ta firfitowa suna kan zuwa don wasu yanzu suke kan hanyar zuwa. Ta dade a zaune a cikin mota ba ta fito ba tana kallon ikon Allah. Mata ne suka yi shiga tamkar tsirara, da yawa kuma yaranmu ne na Hausa, don haka babu tantama musulmai ne. Ta yi tawaigawa ko Allah zai sa ta hango motar mai gidanta ko shi kansa, to Allah bai yi ta gan shi ba. Ta yi farar ta fito da sauri lokacin da ta hango na ya fito daga motarsa domin ta tare shi kafin ya ɓace mata. Daidai lokacin ne Zahida ta fito daga tsaliliyar motar ta yi ta da ƙawayenta. Sai suka yi kicibis kirji da kirji Zahida da Amatalla kenan. To masu sauraro bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta dandalin littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.